Assalamu alaikum jama'a, ba tare da ɓata lokaci ba, yau muna ɗauke da bidiyo ne wanda zai nuna muku yadda za ku hana kowa ganin friend list naku a Facebook. Kada ɓata lokaci ba dai, bari mu garzaya zuwa cikin application ɗin ku gani. Kamar yadda kuke gani ga muna akan Facebook application namu. Da zaran ka shigo Facebook application ɗin sai ka danna wannan kan profile naka ko kuma wannan alamu guda uku da suke layi guda uku ta gefen hannun dama. Da zaran ka danna su sai ka je kan setting. Kana zuwa kan setting sai kai clicking akai kamar yadda kuke gani. Idan ka zo kan setting ɗin sai ka garzaya zuwa kan profile privacy setting kamar yadda kuke gani gashi nan sai kai clicking akai. Da zaran ka yi clicking akai gashi nan a ƙasa nan shine ake tambayan ka who can see your friend list. To da zaran ka danna shi kai clicking za ka yi mayar da shi galibi akan samun shi ne akan public. To idan ka zo za ka yi mai da shi akan only me. Da zaran ka yi haka to ba wanda zai kalli friend list naka. Wato amfanin dai ɓoye wannan friend list ɗin shine galibi kun san musamman mata da suke Facebook za ka ga wasu suna bibiyan friend nasu suna tura musu suma friend request ɗin. To wasu ba su son haka, to shi yasa muka kirkiri wannan bidiyon da zai nuna muku yadda za ku rinka hana kowa ya kalli list na abokanayanku da kuke da shi. Mun gode.